Ɗan ta'addan nan mai suna Bello Turishi to ya sako wasu sababbin bayanai na inda shike hodi 'yan sanda suna aiki kuma masu fallata hotunan su suna cewa an kama su, to a kama su a kai su ina mutanen da aka cewa an kama su. Kenan duk bayanan da aka yace ba gaskiya ne ba, ƙarya ne, dan sai da ya faɗi maganganu yadda take ta yi. Kuma zan tada muku bidiyo inda shike bayani shi da kanshi ma ranar da ma yayi wannan bayani zan sadda muku shi gani. An ce magana ga bakin mai ita ta fi daɗi. Insha Allah ku saurare mu, za mu tada muku shi. Lillahi sabili alim wa amma ba'du. Yan uwa, assalamu alaikum. Muna muku sallama irin ta addinin musulunci da fata ana lafiya. Yan uwa na musulmi na fadin duniya, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa na cikin koshin lafiya. To insha Allah ta'ala al'ummar duniya dai gani nan na sake zuwa. Yau muna shekara ta 2025, watan 8 yana da kwana 11. Insha Allah ta'ala al'ummar duniya muna wa kowa da kowa fatan alkhairi, kuma muna wa kowa da kowa godiya. A saboda haka muna tabbatar ma al'ummar duniya, na farko dai muna cikin ƙoshin lafiya. Da ‘yan hassada, da ‘yan baƙin ciki masu ganin kamar ya za mu yi, to, da marasa aikin yi, da ‘yan social media ‘yan kuwa, to duk dai muna tabbatar muku cikin ƙoshin lafiya muke, ko ku yarda, ko ma ga ku yarda. Bi iznillahi ta'ala abin da muka gaya muku gaskiya ne wannan, insha Allah ta'ala. Al'ummar duniya, na ji kuna ta cece ku ce da malamai da ‘yan social media, kowa ta kaure, wannan a ce a yi sulhu da turji, wannan ya ce me. To al'umma duniya, duk wani wanda ke ganin wannan sulhun gare mu ba wani alkhairi ba ne, mu muna neman shi ya fito ya zama kumandan yaƙi a wannan jiha ta mu ta Zamfara da Kaduna da Sokoto da Niger. Ba wai kai tsaye cikin makewayi ba, ka fahimta ko? Ka ce an kwashewa, yan ta'adda sun taso daga Zamfara sun harkeɓe bukuyin sun yi mi, ba shi ba, a naɗa ka kumandan yaƙin. Lokacin da ka ji labarin yan ta'adda sun taso da kanka za ka zo ka tare su, ba wani ƙorafi, ka gane ko? Sai ka ga amfanin tarasu, ko ka ga rashin amfanin tarasu, kuma nan ne za ka ga amfanin sulhun, ka fahimta ko? Don hakan ga al'ummar duniya, ba na zo bane domin in yi muku walakanci ko kuma in wa kowa wani abun nan, a'a, ina magana ne akan marasa aikin yi, waɗanda ke tara mutane suna ta ƙarairayi. Yau ba su zaka yaƙin ba, gobe ba su zaka ba, jibi ba su zaka ba, suna nan ƙarya ɗaya suka so hana mu zauna lafiya a arewacin Najeriya. Sai dai an kashe ‘yan ta'adda kaza na a nuno fasta wanga, to wanda ka ba ku hotunan mu kamata ya ɗauke mu ya kai mu. Kun fahimce mu ko ku ‘yan social media, su dai jami'an tsaro ko ba kawa Allah ka san ana kashe su, kuma ko ba kawa Allah ka san suna aiki, ko ba kawa Allah ka san jami'an tsaro na aiki, kuma ko ba kawa Allah ka san ana kashe su. Su ba su son ransu ne, wai sai ka ji mutu ya kafe kyamara, gwamnan Zamfara ya ki tashi ya ta yaƙi, gwamnan Sokoto ya ki tashi ya ta yaƙi, to kai ba ka ta haya. Kai da an ka kira ka daga can, kana zanne kana cewa duk turji yayi magana minti 3 minti 5 sai ta zo a wurinka, to ba ka tahowa ka kamo ni sai ka zo ka aje ni. Ina magana da wancan jahilin ne na Sokoto, Murtala Asada, dan karuwa da bai san aiki ne ba, ya zo yana tawa mutane kwara idanu. Wallahi mu kwara idanu baya yi muna barazana, ka fahimta ko? Abu guda kai muna, ka ce mu ji tsoron Allah, za mu ji shi bi iznillahi ta'ala, tunda mun san ko kaso ko ga kaso za mu mutu, kuma mun san za mu koma ga Allah insha Allah. Ka fahimta ko? Kai ne kake da wani guri a zo a kashe wani, a shinhiɗa ma ƙasa ka zauna ko? To wannan ba ta samuwa gari ka bi iznillahi ta'ala. Yanda kaka ganin kai ba ka tsoron kowa, kana kwara idanu, to kai kana ganin akwai mai tsoron ka. Wallahi dare yayi ma dan akwaya, ka gane ko? Ni zai iya da kai wallahi dan akwaya, ka gane ko? Ba wani wanda barazana da za ka yi mana da labban baki. In kana iyawa, a na ɗauka kumandan Isa da Sabon Birni da Goronyo, tunda ɗan Sokoto ne kai, a na ɗauka kumandan yaƙin. Ka baro gidanka ka zo nan mu yi ba ta kashe, ka fahimta ko? Sai ka gane amfanin sulhun da ake son a yi da su Bello Turji, ka fahimta ko? Muna nan cikin ƙoshin lafiya, ko a wani lokaci ka zo wallahi a shirye muke, kuma ba a kai da Bello ya ba, wannan kuka za a yi maku uniform na yan banga mu taimaka shi, to har yanzu ba a yi maku ba.
kaga ka kai dattijon banza makaryaci marasa kwanya a haka wanda bai ka zai ce da shi kenan abin da kaka faɗa gaskiya ne haba amma kai jahili na rinji da Allah abin da muke so kai ba ka iya kamo mu kuma ba ka iya hana mu kamo mutane ka fahimta ko kuma ba ka iya hana mu kashe mutane to mi daidai masu hankali su bari mu zanna lahiya a sulhu ka fahimta ko da mu da kaka zargi da wani wanda ba ka zargi duka sai a haɗa kai a zauna lafiya da kikiwawa amma zo kana kwara idanu kuma ko gidanka ba ka iya baruwa wallahi masallacin da kake kuma in kana gardama ai ka san daga Isa zuwa Sokoto titi ne ka ɗora yawo a sama duk da baka da kana ganin kamar ba mu iya kama ka kana nan cikin daki guda koyi tsakiyar birnin Sokoto kana nan kwara idanu mu abin da muka faɗa ba ƙasa muke neman mu kafa ta kanmu ba matsala ce ta shahe mu tsakanin mu da talakawa na ƙauye kuma ita ce muke fama da ita ka fahimta ko saboda haka in Allah ka ƙarshen ta muna buƙatar a zo a zauna lafiya idan kuma Allah bai ka ƙarshen ta ba wani mutum da ya zo a wannan duniyar wanda zai iya mallake mu sai dai a yi ta haƙuri har da Allah ya kawar da mu don hakan ga al'ummar duniya muna gaida kowa kuma muna roƙon mutanen duniya Ubangiji Allah ka ba mu zaman lafiya baki ɗaya a ƙasar mu Najeriya baki ɗaya. Ina godiya. Allahu